officer. You be mumu. Gata nan wannan. A ta tare ta officer. Officer, bambai za ka yi ta. Ta so mu da. Me ne? Lalle ma wannan. Haka kawai me ne? Kan. Ta so mu da. Halin tun kan na ɓatan mara sassa amma kamar ni billahi la ilaha illa huwa. Ka ci zarafin bawan Allah nan. Wallahi. To me ne? Ba ma ki same na ne kin yi ba. Okay. Tambaya ba ka yi kenan. Wannan tare na mana hankali. A can yayi bayani. Ba ki san mu kimanta fiska mu ba za ki manta wannan kaya ba. Mu ya zo yayi waka nan wurin. Kin zo kin seta waka yayi kyau. Mun je mun ji wani yan downloading. Mun ji waka ya fasi a gari kin samu kudi kin tattare a cikin aljihunki. Kin zo an gyara studio da kudin mu ko? Kana zuwa kai ni baka yi waka ba ni baka yi waka ba. Kana ka san mafi munin laifin da aka da kan aikata. Fada mata. Wannan daidai yake da kisan kai ba. You be mumu. To wannan da kisan kai ne shi ne mu da wasu. Ada ka je ma. Kokarin neman ranka yake wallahi. Kai ya je yayi waka. Ka je ka san da ita ko? Wannan shi ake kira da criminal interested problem of the man of the people. Anya kin je makaranta kuwa. Aje. Ofisa zan yi ma bayani. Na yawaita guduwa ne. Ba wata waka da ya yi ba. Kin ga ki biya mu kudin waka mu ko a tafi da ki. Ni ka ba kudin waka? Ni mun yi kaban kudi. Kwarai da gaske. Kana ji ofisa. Ya zo zai yi waka, ya zo ya fara waka yana ta ihu yake ba waka yake ba. Mu kuma in ka zo baka yi waka ba za mu bar ka kamar waka studio ba. So za ka kashe mana kasuwa. Na sallame shi ya tafi. Sannan yanzu ya dawo ya ce ya zo ya ji. Ofisa, mu jaki gam nan daga Lagos fa mun zo nan fa. A Lagos celebrity ne babban kika je Lagos kika ce don ba wadan gidan maman yabo. Ba wanda bai samu ba. Amma za ta ce ina zuwa. Bai rabe. Ni ba na san ka na san shaharar da kai a waka. Ita ba ta sani. Na riga na san shaharar da bai rabe a wakan nan. Ta ƙara tabbatar mun da cewa ma dakile shi kai ya kaza ka san mai da waka. Ka ci zarafin bawan Allah nan sosai. Ka ci zarafinsa ka ƙara da laifin billahi la ilaha illa Allah. wannan bawan Allah za ka kalla ka ce bai iya waka ba da shaharar da ya okay shi sa ka dakile shi ma kenan ka je ka san mai da waka. Shikenan naji me hujjarsa? Yana da shaida ne? Ba ta wasu social media ne. Me rabe? Ka san me nake so da kai? Sai kin fada. So nan kenan ka zahiri yau. Ka zaka ya can ka rera mun waka yau ni za ka waki. Allah wallahi an gama. Ya zaki. Ina zuwa. Ba a waka wa bisa mu an biya har kurin mutum ba zai zo waka ba sai ya biya. To da haka sai ya biya kuɗi zai waka. Wannan kudin da ya biya wansa. Kana kana? Ya je ya gwada. Ya kana da hukuma ne? Yalla bai wannan. Ya zo yayi. Tare na hukuma. Ya zo yayi. A wake ke ofisa. An gama. Kin yi bayani. To da wani kiɗa zai yi? Ni da kidan mu. A ni na kana yana tafiya na goge ki. Yana tafiya na goge. 350 haka biya kudi gidan nan ta goge ta. Yake bayani. A sa mana wani kida. Sa kida. Wannan waka ofisa ne. Domin wannan waka da za mu ofisa waka ne na musamman. Daga farko wannan labarin waka abunda ya fara daga farko zai fada da muka zo muka yi waka a ciki wannan studio din sai aka mana abunda ba mu ji daɗi ba sai muka je muka samu ofisa muka sai ofisa a zo a kama wani a studio nan domin ta su je mu ta je ta sai da mana waka wurin yan downloading ofisa ya sai na ba zai yi tafiya kama mutum ba sai mun ba shi sin hasi muka sai to ofisa sai hasi nawa ne za a baki ke da zaki yaki da Allah zaki ya sai ina si bai zai yaki da Allah ba waki dan kudi zai yi maka sai to ofisa nawa ne kina bukata ya sai naira 3,500 haka ya lalo kudi cilikin maman yabo ne ma da ya haike mu doya muka dauko muka ba ofisa aka zo nan amma mun gabata yaki kana ofisa waka yayi dadi ko waka yayi kyau ni da kai ba suka da ilimin ga haɗawa
Shi ne ka zo za ka yi waka ka watsa a gari ga abin da nake yi ko? San kame. Ofisa karya ne yayi bai baki 3,500 ba kan zuwa kama wannan. Okay. Yanzu na gane inda kake ne. Ofisa, idan kina gani aikin nan za a samu matsala tsakanin mu da ke. Kawai ba mu kudin mu mun fasa kama shi yanzu. Wani lokaci. Kai. Ka san wani ilimi kake an ka dawo ko? Gobe mumu. Ne. Kawai ba mu kudin mu mun fasa ma aiki. Wannan kaji mutuncin ƙasa ka ba mu haka ba. Yadda kika yi siyansi, sin musu banki na kin. Ni kake zayin kajin nan? Ka san darajar ƙasa da kuwa? Siyansi yana da kyau ne? Za ka jare hukuma ne? Can ƙasa mun shi. A saya, a ba mu kudin ma nan. Mu ba zai je can ba. Oga, ma ba shi a station. Ba zai sai san ba. Sashi an wuta. Karya ne yayi. Sashi an wuta. Kana ganin wannan dama ɗan iska ne. To a ba mu kudin mu. A ba mu kudin siyansi. Ɗora mu sha'u ya kace. Abila.